Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na zo muku da wani sirri na kiran mutane waɗanda za su zo su kawo maka kuɗi da kuma su kansu kuɗin za a samu ƙasar gidan tururuwa. Idan aka samu ƙasar gidan tururuwa sai a zo a baza wannan hatimin. Idan aka baza shi hatimin ja'ibu ne. Idan aka zo aka zuba hatimin nan akan ƙasai aka sa buƙata, to sai a yi wuridin sai a samu ɗaya a ɗora, a sa buƙata a ɗora akan cirbi ɗaya kuma akan ƙasa, sai a yi wuridin ya ja'ibu ya ja'ibu 777 kullum yau tsawon sati ɗaya, amma za a fara aikin ne ranar Lahadi insha Allah. To wannan sirrin an ba mu shi amma ban gwada shi ba, amma ga nan na turo ma 'yan uwa su gwada shi insha Allah. Wanda ya ba mu ya rantse mana ga Allah ya maya ya ƙara, ya ce sirri ne mujarrabun. Kuma ni ma na ga ya kamata in turo ma 'yan uwa su jarraba, saboda wani sirrin baka da rabo a ciki, wani ne mai rabo. To don haka gashi a jarraba insha Allah.